je mun zo wani kasana kome ya kyau ba Allah ya yi kyau no abin da problem shine wannan na gama ta mai kyau na gama ta mai kyau na ci na so a kasana an ce sai ka ci buro banka ba wani a gani kana son shi ne na so wannan ya yi kyau ba wannan kama aboki na yi Allah kai mata shi kawai Omoge, Afana, how today? Brother, show me I see you, I did like you, but all the guests why they talk, they know they can't they answer me. Nasan irin yarba arewa ne sun zo suna son saurari Hausa. He they talk me, he they laugh for me, ne? No, ta ce tana son ka. Za ka iya rungumanta. Since why this year I no see the girl will find past you. I swear, the thing they sweet me for belly. Ba komai ba su a kasan su. Ka gaya miki cewa babu wani matsala ba. Iya rungume ki a kasan su. Kai. Ban kai hauka baba. You tell me say no problem. Era Hausa an ga ma ana mata. You tell me say no problem. Kai, koma daga nan. Emma binu. Ba za ka duka ba, duka. Emma binu. Ka san da ka tufe. Ke ba yin malam Halliru bane? A nan garin ko ba ka bane? Naka ne. To, ba ki ga masa sharidan garin bane? Nan gane wani ba kudu ba. Ba ta mi zo no. Wai baban ka garin nan. Ya she babu ma shi. Ku ci uban shi. Kai da bidon Ku ci uban shi yana da Hausa kai magana. Mama gende, mama rara. Mama binu. Mama da kayan uwan shi ne yana ce mana Emabu ni. Maman ka nan. Emma binu. Emma binu sa. Kai magana ku. Emma binu. Zai Hausa. Ku ci uban shi. Otito Ọlọ́run bẹ̀. Ku ci uban shi. Zane ne yalla zane ne wallahi Bahaushe ne tangare. Alquran. Bahaushe ne kai. Da gargajiya. Na ne taro na da mata wani. Sai da kai. Ke ba shi bane. Ya ku yalla. Raina ne abace. Ku ci uban shi yana jin. Raina ne abace. Ni ba kada ka. Ya guri. Kyale hin ma ke da dutse. Sorry. Tsaya nan. Ai na so in buga mai dutse. Jama'a, bari in gaya miki wani abu. Daga yau sai yau, kar ki ƙara tsayawa da wani saurayi. Idan mutum yana son ki da gaske, ya tambayi izini a gurin mahaifinki. Ba za mu bar irin wannan na faruwa a nan garin ba. Ina ba ki dai? Gida. Wuce ki gida. Na gode. Wuce. Kuma kar a fito a cikin duhu. Irin wayannan a duhu ba a san me za su yi. Allah ya shirya. Amin. Ka haifi yaro baka haifi halinsa ba. Kai, yanzu da ba mu ai da an yi ta'addanci. Kana da yarinya irin wannan ina hankali ka da kwanta. Ai dai Allah ka mazaje na gari kawai. Amin. Ban Allah. Amin. Mun gama wannan musibar dama naira ta 50 kuma ta faɗi. Kai. Yanzu ka rage asara ko 20 ne. Misali. Me zai hana ka zama soja ka ce min hands up? Ban gane zama soja ba. Ka caje ni. Dan ka ban 20 yanzu ya zama wani tashin hankali. Wannan tsabar babu in ma na gifta he an toshe hanci tsabar warin talauci. Allah ya mana tsari da ita. What?